abin dariya yaro ya tsinci haƙori, in ji wasu daga mutanen arewacin Najeriya. Wata magana da Dauda Kahutu Rara ya faɗa lokacin da ya tara wasu daga cikin 'yan Kannywood wanda yake kamfen ɗin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan magana da Dauda Kahutu Rara ya faɗa ta ba da mamaki matuƙa, sannan kuma ta ba wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin mamaki. Wannan ba wata magana ba ce. A cikin maganganun nasa yana cewa dole duk wani ɗan Kannywood ya tallata wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kuma wajibi ne kuma dole ne. Wasu daga cikin mutanen Najeriya suna faɗan cewa babu wanda isa ya tilastawa wani zaɓar wanda ba ra'ayinsa ba, balsina wani can gefe. Wannan magana tasa ta sosa zuciyoyin wasu daga 'yan Kannywood, musamman Ramadan Bus, da ya wallafa a cikin shafinsa na Instagram cewa shi ya barranta kansa daga wannan kungiya ta Dauda Kahutu Rara, domin cewa babu abin da yake cikin wannan kungiya banda zalunci da kuma tallace zalunci. An ga da yawa daga cikin wasu daga cikin 'yan Kannywood, amma ba a ga wato Sarki Alrihu da Adam A Zango da kuma sauransu. Wasu daga cikin 'yan Kannywood suka ce shi Dauda Kahutu Rara ba shi bane shugaban Kannywood, wato Sarki Alrihu shi ne shugaban Kannywood. Wannan yawa shugabancin Alrihu karan tsaye kenan. Ku dakace mu a bidiyo na gaba domin mu san cewa shin Alrihu zai magantu da abin da Dauda Kahutu Rara ya faɗa game da cewa dole duk ɗan Kannywood sai ya zaɓi, sai ya tallata wannan gwamnatin, ko kuma kaka.